Littafi uku bala'i kashi na 10. Wani murmushi ne ya suɓuce mata, kalaman Dr. Karami ne suke mata yawo a kunne a jiya bayan ya zo ya duba Umma. To farko kenan a cikin littafinmu mai taken uku bala'i kashi na 10, wadda a littafi da ya gabata wato kashi na 9 dai inda muka kwana kenan. Wannan labari mai taken uku bala'i ya samu rubutowa daga Kamal Mina. Labari ne mai matuƙar mugun yawa, hakan ya sa kuka ga babu wani bayani muke wucewa cikinsa. Kallon ta yayi sosai da sosai yana yawatawa da idanuwansa masu wani irin yanayi mai matuƙar kashe mata jikin wanda ake kallo. Kallon nan nasa na shiga duk wani sassan jikinta, na haifar mata da wasu abubuwa wanda bata san mizanin da za ta ajiye su ba. Tana jin bugun zuciyarta sosai, tana jin yadda zuciyarta ke ta tsalle a duk wata daƙiƙa ɗaya na kallon Dr. Karami da yake mata. Ta rasa me yasa take jin hakan, ta rasa dalilin da yasa lokaci da dama ana kallonta mutane masu muhimmanci cikin idanuwanta, amma ba ta jin hakan sai shi kaɗai a kansa, shi kaɗai ƙwallin ƙwal. Mariya, yadda Dr. Karami ya ambaci sunanta ne sai da ta ji a duniyar rayuwarta bata taɓa jin wanda ya taɓa iya kiran sunanta daidai kuma da daɗi da irin wannan yanayi mai matuƙar amsa kowa a ƙwaƙwalwarta, haɗi da kashe mata jiki da sanyayar mata da zuciya wadda ke sa zuciyarta tsallen murna kamar sa ba. Tana jin duk wani shashi na jikinta na wani irin amsawa da narkewa kamar ana narka roba a cikin wuta. Wani irin numfashi take ja mai matuƙar girma wadda take ji kamar idan har bata yi jarumtakar jansa ba numfashinta katsewa zai yi daga gare ta. Kanta na ƙasa tana wasa da ƙasar rigar atamfar da ke jikinta, wadda kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta ji jiki sosai. Kin fiye kunya da yawa, ya kamata zuwa wannan lokaci ki saki jikinki da ni domin an zamo ɗaya. Wani irin kuwa ta ji maganar nasa na yi mata a cikin ƙwaƙwalwarta, ji take kamar ƙasa ta tsage ta zurma a ciki. Ba ta son yadda Dr. Karami ke mata, kuma tana son ta zauna da shi waje ɗaya domin mutum ne mai sauƙin kai. A ƙoƙarin kwantar mata da hankali, a hankali take ɗago kai domin ita dai bata san me za ta ce da shi ba, bata ma san yadda kalaman nan nasa suke zuwa a cikin ƙwaƙwalwarta ba. Ita dai kawai sautin muryarsa take iya ji na mata amsa amo. Kin dai ga yau kuna cikin kwana na 48 kenan yau saura kwana 12, kwanaki 60 da na ɗiba muku ya cika. In Allah ya yarje mana komai zai daidaita a wajen Umma. Ya kike ganin jikin nan nata, me kike karanta game da ita? Ya dasa aya a maganarsa, yana dubanta sosai cikin idanuwansa wadda yake fama murmushi, yana gyaɗa kai sosai, yana jin Mari yana samun masauki a zuciyarsa da duk wani shashi na jikinta. Yana jin ta tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suke. Yana ƙara jin wani abu mai girma na samun fili a zuciyarsa, yana zama wadda a kullum yake jin yadda yake daɗa yaɗuwa ba wai raguwa ba. Murmushi kawai ya sake yi. Ban san me zan ce miki ba, ban san ya kike rayuwarki ba, ban san me yasa ba ki sakin jiki da mutum ba, ban san me yasa kike guje mai ba. Yana jin kalmar da zai iya faɗi ta yi nauyi a bakinsa, ta danne harshensa da wani irin girman abu mai matuƙar girma wadda ya buɗe idanuwansa a kanta. Wani irin bugu yake ji a kirjinsa mai nauyi. Ban san me zuciyarsa take ƙoƙarin yi ba, sai dai bai san abin da take ƙoƙarin ɗauko masa ba, wadda san bai yi tunanin haka ba. A hankali take ɗago da kanta, tana ƙoƙarin ajiye idanuwanta a kansa cikin yanayi na tuhuma. Tana jin yadda zancensa yake tafiya, yadda ya yanke, wadda yake jin alamun akwai dalili, kamar wani abu ne na daban ya hana shi furta abin da yake ƙoƙarin cewa. Ko da dai ita a karan kanta bata san inda ya dosa ba, kallo ɗaya kawai ta yi masa, ta kau da kanta, jin yadda ƙirjinta da jikinta da zuciyarta suka yi wani irin tsalle. Girgiza kai ta fara yi, tana turo leɓɓanta cikin bakinta, tana tura su tana tsotsa kamar wacce ta samu alawa. Ta rasa me za ta ce masa, bata san abin da ya dace ta ce da shi ba. Tana hango wasu abubuwa dai masu rikitarwa ne kawai da rikita lissafin ƙwaƙwalwarta a idanuwansa. Tana jin abu mai girma a game da shi, tana hango ƙwarjini da haiba wadda suke daddatsa ko ina na idanuwanta idan ta dube shi. Kasan makoshi ta fara ƙoƙarin furta wani abu, a hankali leɓɓanta suka fara motsawa. Ban san yadda zan fuskance ka na ce da kai
komai ba, ban san yadda harufan za su kasance, za su yi amfani a wajenka ko kuma yaya. Amma da sauri ta ja numfashi gami da tafiya da sauran abin da ta yi niyyar cewa. Ya zare idanu yana kallonta tare da sansanin abin da take buƙatar faɗi, take datse labbanta kamar wacce take tsoron furta wata kalma mai muni a gare shi. Faɗi mana, ya kike so, ko ya kike so da maganar ki, ko ya kika zo da ita zan fahimta, ba zan ajiye ta mizanin da bai dace ba. Ya faɗi haka yana ƙara zare idanunsa a kanta. Wani matsayi yake ji tana ƙara samu a gare shi, inda yake hango nutsuwa da kulawa da komai a tattare da ita. Ya miƙe tsam, kafafuwansa na duban inda Umma ke kwance tana bacci. Mu'azzam kusa da ita murmushi yayi kafin ya jiyo ya dubi Mariya da take tsaye ƙiƙam kamar wacce aka dasa ta. Baki ɗaya ta gama tafiya cikin wani yanayi, babu abin da take roƙo a ranta illa Dr. Karami ya fito ya tafi, koyo za ta samu damar jan numfashi mai ɗauke da iskar rahama. Na tafi Mariya, tunda yau na lura azumin magana kike yi. Yana faɗan haka ya fara taku zuwa ƙoƙarin fita, kamar da gaske tafiyan yake yi, so yake kawai ya ɗago, wai ta ɗago ta kalle shi. Hakan kuwa aka yi. Tana jin tafiyar nasa ta yi nisa, baki ɗaya ta ɗago da idanuwanta nan kuwa suka sarƙe cikin nashi. Bata san lokacin da ta sa ƙara ba, game da ja da baya. Ta rinsa idanunta, ta sa tafin hannunta ta rufe. Kunya take ji yana ƙara yawatawa a shashin jikinta, kamar ƙasa ta tsage ta shige. Ta ba shi dariya ganin yadda ta yi. Hakan ya taka ya fice daga ɗakin yana faman murmushi wadda shi kansa bai san na menene ba. Komai na Mari yana burge shi sosai da sosai. Rayuwa kenan. Ya Allah, abin da ta furta kenan, haɗi da murmushi gami da dafe kai. Ba za ta iya ba da wani bayani ba abin da ya shiga kanta. Baki ɗaya tana jin wani irin yanayi a jikinta da wani irin bakon al'amari. Tana zaune ko suna tare Dr. Karami da shi haka take ji. Rinsa idanunta ta yi gami da jin numfashi. Kamshin da ta ji ne yana nufowa na yasa ya ja mata cikin hanci ne. A firgice ta zare idanunta tana ambaton Allah. Tsoronta ɗaya, Allah dai ya sa ba Dr. Karami ba ne, domin ko tantama ba ta yi, wannan kamshin turaren nasa ne. Bisa mamaki ko wadda ta gani ba shi ba ne. Ajiyar zuciya ta dungure kanta kawai ta yi, domin ta tabbata sharrin tunani ne kawai da na zuciya suke mata haka. Wannan kenan. A gefe guda kuwa daƙiƙu masu dama suka ɗauka a cikin motar kafin ta fara ƙoƙarin buɗewa, inda ta zuro kafafuwanta zuwa waje. Sai da ta ajiye wasu daƙiƙun tukunna kafin ta fara ƙoƙarin zuro ɗayan ɗin da gangar jikinta zuwa waje. Ta miƙe kafafuwanta inda ta fara yawatawa da idanuwanta zuwa wajen da take tsaye. Tana faman yatsi na fuskanta kamar wadda aka mata dole. Duk da bakin gilashin da ya rufe mata idanu, hakan bai hana bayyanar yadda fuskanta yake ba. Cikin wani irin yanayi ta turo murfin motar gami da sanya mata ki ta rufe kafin ta fara ƙoƙarin jan ƙafafunta. Sanye take da wasu irin kaya na riga da wando fitted. Wandon ya matse ta iyakar shi gwiwanta mai kalar pink. Rigan da ke jikinta yar shara-shara ce mai kalar white. Har bes ɗinta ma da ta sa ana gani, wadda ya bayyanar da rabin ƙirjinta. Nonuwanta ilahirinsu a waje yake. Damtsinta ma haka. Fuskar ta ɗauke da makeup, wadda hakan ya ƙara ƙawata fuskarta da leɓɓanta da suka sha jan bakin lips pink. Pink. Sai ɗaukar idanu suke. Gashin kanta ma ya sha gyara, sai famar ɗaukan ido yake, inda ta baza shi gadon bayanta. A hankali take taku da takalmanta masu matuƙar tsini, kamar wadda za su wanda ake menene oho. A haka dai ta zo, a hankali ta iso cikin wajen, wadda kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da babban ma'aikata ce. Beni ne mai ɗauke da hawa 12. Daga yanayinsa kana kallo za ka rantse da Allah ba a Najeriya yake ba. Kofar da zai sada ta da cikin wajen ta dosa. Mutane da dama sai harkokin gabansu suke, suna binta da kallo. Mamaki take har ta isa kofin gilashin da ke wurin. Watayawa kawai ta yi. Mutane suna nan domin zuwa duk wani beni da suke bukata. Ana bin mahaya ne kawai. Ba ta yi ƙoƙarin barin babban falon da ke ƙasa na ma'aikatar ba, domin ba ta buƙatar haka.
sai da ta gama komai dole za ta yi haƙuri a dalili rashin sanin inda ta dosa nan ta shiga da ke yau ne karo na farko da ta shigo da ƙafafuwanta zuwa cikin wannan wajen. A yau ne kawai na farko da ta fara ajiye idanuwanta akan wannan waje a zahirance. Yau ne kuma take buƙatar duk wasu mafankatar wurin ɗin ta tabbatar da su ta zo wurin, a ce sun yi gaba da gaba da duk waɗanda suke komai na wurin. Komai ya zo kamar yadda ta jima tana burin abubuwa daban-daban kafin wannan rana. Tana so a ce wannan rana ta kasance cikin ranakun nasarorinta da za su fara shawagi a duniyarta. Yau ne kawai take da yaƙinin lissafinta zai fara aiki kamar yadda ta fara tsara komai nata. Madam, abinda security ɗin wajen babban ƙofar da suke zaune ɗaya daga cikinsu ya faɗi kenan, yana mai miƙewa bisa ƙafafunsa ya tsaya gabanta. Ta dawo daga duniyar tunanin da take ciki. Ta tsaya gabanta, idanu a kansa, wani yatsi na fuska ta yi game da sauke gilashin fuskanta kaɗan. Manyan idanuwanta nan farare suka bayyana a kansa, sai da ta gama ƙare masa kallo kafin ta gyaɗa kai cikin nuna halin ko in kula a gare shi. Bai damu da halin da ta nuna masa ba, ya sa abin binciken da ke hannunsa ya ƙara bincikenta, ya yawata da shi a sassan jikinta kafin ya ɗaga kai ya dube ta yana mai ba ta hanya domin ƙarisawa. Murmushi ta yi wadda ita kaɗai ta san inda ta saka gaba. Hankalinta ta kama ƙofar ta buɗe ta tura ciki. Taku na musamman kawai ta yi, kallo ɗaya za ka yi mata ka san akwai abin da ta taka. Ƙaran takun takalminta bisa wurin ɗin ne kawai da shimfiɗar harabar wajen ya karkato da mafiya yawancin mutanen da suke zaune a wajen suke gudanar da ayyukansu suka kalle ta. Mutum ɗaya ne kaɗai da yake teburin gabansa wadda fayil suke nan da kwamfuta a girke da gilashin da yake wurin, ba tare da ya ɗago ya dube ta ba. Idanuwanta a kan dukkaninsu a shashin da wannan mutumin ke zaune, sai ta lura ita suka zuba wa idanuwa. Murmushi ta yi har gefen kumatunta suka lotsa. Ta ji wani irin abu na yawo a ƙirjinta wadda take jin sa ba abin da ke cikinsa sai hango abubuwan da take tsammanin za su faru. Abin da ta faɗi kenan ga wannan wadda ke teburin da wata mace ke zaune. Hankalinta baki ɗaya ya ta'allaka ga aikin da take. Sanye take da jallabiya mai kalar ash, ta nannaɗe fuskarta da kalar jallabiyan ɗin. Fuskarta fayo babu kwalliya na a zo a gani, amma hakan bai hana bayyanar da tsantsar kyan da Allah ya mata na baiwar ba. A hankali ta fara ɗago kanta a nitse, ta sauke domin jin maganar da ta zo da shi. Ware idanunta ta yi ganin wacce ke gabanta cikin yanayin mamaki da wani irin haushin da ya ƙara bayyanuwa a gare ta wadda ta kasa ɓoyewa har sai da ta fito da shi cikin idanuwanta. Gyaɗa kai kawai ta yi kafin ta mai da kanta kan aikinta. Dr. Abdulrazak Yarina, abin da ta faɗi kenan tana mai ƙara bayyanar da wani irin murmushin da ke fuskar ta kai, wadda kallo ɗaya za ka yi masa kasan ba a so ba. Ba tare da ta ɗago ta kalle ta ba, muryanta a ƙasa ta ce, hawa na 5, hannu na hagu, ofishinsa ne mai lamba na 3. Bata tsaya ba, kawai ta sa ƙafafuwanta ta fara tafiya har da ta haura zuwa abin da zai kai ta wurin cikin sakonnin da ta isa. Bayan ta sauka ta kalli kwatancen da aka mata, ƙofar gilashin da ta hango ne ta kalli samanta. Murmushi kawai ta yi ta taka ta je. Sakatariya ta gani a zaune tana ta faman aikinta hankali kwance. Kwankwasa ƙofar gilashin ta yi tana mai kallonta cikin wajen ɗin. A hankali ta ɗago ta sauke kanta da murmushi a fuskanta. Lokacin da ta ɗago tana cin karo da wacce ke gabanta, ta tsuke fuska haɗe da jan guntun tsaki ta kau da kanta. Sai da ta shafe sakonni kafin ta mata alamun ta shigo. A hankali ta taka ta shigo, ta ɗanyi ƙasa da gilashinta ta shiga motsa leɓɓanta. Please, wajen Dr. Abdulrazak Yarina nake buƙatar zuwa. Kallon ban gane ba sakatariyar ta yi mata, tana mai kwaɗa baki kafin ta kau da kai daga barin kallon ta haɗi da faɗin, ya san da zuwanki ne. Shiru ta bata ce komai ba na 'yan daƙiƙu. Hakan ne ya kular da sakatariya daga wurin. Da sauri ta fara duba kwamfutar da ke gabanta, tana yawatawa da idanuwanta a cikinta. Duk dai yau ne cikin jerin mutanen da za su zo a gare shi, ni ban ga alamun da ke a ciki ba. Ta yi magana tana mai ɗago kanta tana saukewa a gare ta.
A hanzarta ta sauke gilashinta sosai, idanuwanta ya sauka kan na sakatariya. Tana karantar yanayin da ta zo da shi, alamun so take ta samu wani tangarɗan da za ta jona mata, amma cikin nuna na fi ki hakan yake. Ki je ki ce masa Arifa Saifullahi ita ce take son ganinsa, ya san da zuwana. Yanayin da take magana ne a dake da yanayin ɓacin rai ya sa sakatariya zare idanunta gami da tallafo haba. Tana kallon yadda wannan mai kalar ganga take mata magana a kai. A hankali ta miƙe ƙafafuwanta masu sanye da su takalma masu matuƙar tsini, tamkar za ta karye. Ta fara taku da ɗan guntun siket ɗinta wadda iyakacinsa gwiwa. Ta ga baki Arifa ta yi, tana bin ɗumemiyar matan nan da kallo wacce ta yi biyunta. Mintuna ƙalilan sai ga ta dawo tana faman tsuke fuska. Ki shigo. Ƙofa ta uku ita ce, yana ciki. Gyaɗa mata kai kawai ta yi ta wucewarta, tana taku ko ina na jikinta na rawa. Lokaci guda ta canza tafiyar da suke, jan sakatariya sake baki ta yi tana kallon ikon Allah. Har sai da Arifa ta ɓace mata sannan ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da aikinta. Arifa Saif abinda ya faɗi kenan. Ya miƙe da hanzari, jiki na ɓari, ya zo inda take. Hannunta riƙe da handil ɗin ƙofar ɗin, tana faman yawatawa da idanunta a ofishin nasa. Ya iso ya tarar da ita a tsaye, sai faman murmushi kawai yake. Hakan ne ya bayyanar da wawulan haƙoransa baki ɗaya waɗanda suka cire, amma in baka gane ba za ka yi zaton wushirya ce ta buɗe sosai a jerin haƙoransa masu ɗan duhu kaɗan. Ban yi zaton yau za ki zo ba, domin Alhaji Abdulwahab ce mini ya yi sai nan da gobe. Ya yi magana cikin lokacin da idanuwansa ke bin duk wani shashin jikinta, yana kallon komai nata, yana mata nuni da kujeran da ke ofishinsa alamun ta zauna. Kallonsa kawai take ta cikin gilashin da ke idonsa, tana karantar yanayinsa inda take hango komai kamar ma yayo ya gama. Tana karantarsa da komai daga fuskarsa har zuwa kafafuwansa. Babban mutum ne wadda akalla ba zai wuce 50 ba, ko ma ya bata baya. Hakan bai nuna a fuskarsa ba saboda yanayin hutu da jin daɗin da yake ciki da suka taimaka wa jikinsa. Baki ne ba can baya ba, idanuwansa masu girma ne, sun ɗan yi ja kaɗan. Hancinsa ba dogo ba ne, yana da faɗi, haka ma bakinsa mai ɗauke da manyan leɓɓa masu kalar baki. Hakan ne zai tabbatar maka da yana shan wani abu. Ba tare da ta ce da shi ƙala ba, ta doshi cikin ofishin ɗin, tana tafiyan da ke ƙara firgita duk wani ɗa namiji mai lafiya wadda yake gabanta. Ta isa ta zauna, ta ajiye jakar da ke hannunta gami da ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. A hankali ta sauke gilashin da ke fuskarta. Teburin da ke gabanta kujeru ne masu numfashi, alamun gajiya gami da dafe kai. A hankali ya tako zuwa inda take kallo ɗaya za ka yi mata kasan Arifa ta tafi da guntun imaninsa shi ma. Jikinsa sai ɓari yake inda ya fuskance ta, tana sakin murmushi, idanuwansa kamar za su faɗo ƙasa. Arifa Saif ya sake faɗa cikin salo na yin ƙasa da murya kamar wadda yake roƙon wani abu a gare ta. Idanuwanta kawai ta kafe shi da shi, haɗi da kaɗa su da girarta, tana mai yawo da idanuwan nata a kansa. Zuciyarsa na masa wani tsalle na murna da jin daɗi, amma ita ma haka take ji. Bata bari hakan ya yi tasiri a fuskanta ba, ta gimtse inda ta wani alamu na daban. A hankali ta fara motsa leɓɓanta da wani irin yanayi, tana mai kaɗa idanunta. Ya kamata a ce ka koma ka zauna, domin time ɗina a tsare yake, akwai inda zan je. Ta yi magana haɗi da murmushi a fuskanta. Da sauri ya je gefe gami da zare idanuwansa, ba tare da ya ce komai bai koma inda kujeransa take. Mai juyawa ya zauna gami da sa kan biro a bakinsa yana cizawa. Kujera na juyawa da shi, idanuwansa a kanta, sai faman murmushi yake. A hankali ta kau da kai gami da tura masa fayil ɗin da ta zo da shi. Hannunsa ya ɗauka ya jawo fayil ɗin ya buɗe, idanuwansa ya sake buɗewa a kanta, yana yawatawa da su. A cikin mintuna ɗaya kafin ya maida ya rufe dan ya buge shi kaɗan, ya ɗago da kansa ya dubi Arifa wacce ita ma hankalinta na kansa, tana kallon yadda yake duba fayil ɗin. Komai ya yi daidai, za ki iya fara aiki zuwa Monday, kuma akwai time ɗin da kika zaɓa za ki yi amfani da shi in akwai. Hannunta ta ɗan ɗaga kaɗan, tana ɗan murmushi. No, ba ni da wani lokaci sai wadda ka yanke mini.
ina da buƙatar fara aiki a kan lokaci ba tare da zaɓi na ba, zaɓin da kuka zaɓa mini ne. Ta yi magana tana mai miƙewa kan ƙafafuwanta gami da ɗaukar jakanta haɗi da godiya tare da faɗin tana sakar masa murmushi. Idanuwansa har lokacin suna kanta kamar wadda aka jona wa mayen ƙarfe. Ta fara takunta mai motsa kowane shashi na jikinta, ta ja handil ƙofar ɗin wadda ya fargar da shi. Da sauri ya zare idanu yana ƙoƙarin tashi, amma ina kafin ya kai ga tashi ta fice daga ofishin ɗin. Ya koma ya zauna, jikinsa babu ƙwari, hannu bibbiyu tallafe haɓarsa, yana kallon ƙofar yana faman sauke numfashi a hankali. Kamal Mina uku bala'i. To wannan kenan. Kafin dai na rufe na 10 ɗin, muna nan cikin babi na 15. Yana jin rashin nutsuwa da kwanciyar hankali suna samun waje a zuciyarsa, inda yake jin wasu abubuwa masu kama da kifiyar azali ga zuciyarsa na sossoke masa kirji. Hakan yake jin duk wata nutsuwa tana fallewa da gudu daga filin rayuwarsa, tana fita daga duniyarsa. Komai yana tafiya cikin tashin hankali. A yanzu a duniyarsa yana tsammanin ba shi da wani farin ciki a rayuwarsa. Cikin rashin zato da tsammani yake kallon komai na rugujewa a duniyarsa. Farin cikinsa ma na nan kuwa tamkar tubalin toka ne. Yana jin zuciyarsa na zafi da raɗaɗi idan ya tuno da abin da ya faru da shi kwanakin baya. Ji yake kamar zuciyarsa za ta zazzage daga ƙirjinsa. Yana jin yadda kunci ke wanzuwa a tashi kaɗan. Abin da ya faru da shi yake ƙara jin wani makaki mai ɗaci a makoshinsa da makogoronsa har zuwa harshensa. Mu'is, ban san abin da ke damuna ba, ban san abin da ke ƙoƙarin ɗauke mini farin ciki da walwalan duniyata ba. Komai ya kwance mini, sosai nake jin ɓacin rai a ƙoƙon zuciyata da ruhina. Nan nake jin wani irin abu mai matuƙar girma na samun mazauni a ƙirjina gami da saman harshe na baki ɗaya. Maganar da yake ƙoƙarin ƙarisawa ya kasa, hakan leɓɓansa waɗanda suka bushe kaɗan ya tura a cikin bakinsa yana cizawa, haɗi da rintsa idanu. Ji yake kamar ba da gaske ba, gani yake kamar mafarki ne komai yake faruwa da shi. Bai taɓa kawowa a kansa a ƙaddararsa mara armashi za ta faɗo masa haka ba. Bai yi zaton shi mai sa'a ne a duniyarsa ba. Dama rayuwarsa baki ɗaya haka take. Bai yi tunanin hakan ba. A hankali ya ɗago kansa yasa da ke sunkuye ya maida su gefe guda, wadda ya gama bankwana a cikin tunaninsa za ta dawo masa duniyarsa. Kamar yadda tunaninsa komai yake wucewa kamar bai yi ba a tunaninsa. Za ta yi masa maganin matsala ko ma ya ce matsalolin da suka tokare masa duniyar farin cikinsa. Abin ya ci tura, nisawa kawai ya a hankali har sai da abin ya kai ga kirjin shi ya harba. Ba zan iya ce maka ga kwanakin da na ɗauka a wannan yanayi ba, amma dai zan iya tuna ranar da ta kasance mini sanadi ga duniyar nutsuwata, ranar da ta kasance mini tamkar bakar rana mai cike da kwazazzabai na tashin hankali. Nisawa ya yi ƙara yana kokowa da numfashinsa, ji yake yana yawo da shi a wata duniya, yana ƙoƙarin barin gangar jikinsa. Mu'is abokinsa ne wanda yake tallafe da haɓarsa. Yana jin maganar abokin nasa, yana kallon yadda yake sauyawa lokaci guda. Mamaki abin ke bashi, yadda yake ganin tashin hankali da wani abu wadda shi kansa bai san menene ba a idanuwansa. A hankali ya gyaɗa kai yana gyara zamansa. Ban san inda bahagon zancen nan naka ya dosa ba. Ya kamata ka fito ka faɗa mini dalili, ba wai kawai ka ji kana min haka ba. Ba haka nake son ji ba, a'a. Yadda aka yi komai naka nake ganin yana canjawa lokaci guda. Me yasa? Yana idawa yana yawatawa da idanuwansa kan abokin nasa, inda yake hango wani abu wadda zai bashi ƙarin haske kaɗan na lamarin, amma sam bai gani ba. Sai dai tsagoron tashin hankalin da yake hango abokin nasa a ciki, wanda idansa suka kaɗa suka yi jajir matuƙa. Mu'is, me yasa ka kasa fahimta ta? Ya kamata a ce duk furucin da nake yi ka san inda ta dosa. Wai kuma kana nuna halin ko in kula a gare ni? Yayi magana tare da gyaɗa kansa da mai da fuskarsa gare shi, wadda ke bayyanar da kunci a cikin wani lamari. Zuciyarsa ta fara kwaso masa wani lamari, tana ajiyewa a ƙoƙon kansa a mazaunin tunaninsa. Tun da yake wannan a ya gagar yake cewa Mu'is, to me zai ce masa dalilin kuncinsa? Sai a yanzu yake ganin wautarsa, kamar yadda Kairiya ta ce da shi ta gashin wayonsa da dabara kan wannan lamari.
bata san abin da yasa yake zuzuta kankanin abu har ma yake hana shi shan ruwa ba. Shan ruwa ma fi shi sauki. Girgiza kai kawai yake, yana jin wani shashi na kan ba lamarin nan, wadda hakan ke ƙara masa kunci a ransa da ruhinsa. Yana jin wani hali na daban mai ɗauke da tsanani, musamman ma zuciyarsa da take bankaɗo masa abin da ya faru da shi game da sunan da yake ji kowane sekon ɗaya na masa amsa kuwa. Hakan ke ƙara haifar masa da wasu abubuwa a zuciyarsa da gangar jikinsa baki ɗaya. Kai nake sauraro. Mu'iz ne ya katse masa tunanin da ya afka a ciki, wadda yake yawatawa da shi a wata duniya ta daban. Miƙewa ya daga kujeran da yake ya yawata, inda ya zo cusa kansa ya sake igiyar shishan nan ta yi ƙasa, ya sa hannunsa duka biyu ya cusa a cikin cikakkiyar sumar kansa wadda take cakuɗe, ya yatsina ta, fiskarsa tamkar zai fashe da kuka. Ya fara taka kafafuwansa yana yawatawa a cikin ɗaki, idanuwansa a rintse, yana jin zafi. Ya ƙara buɗe su ya sauke kan Mu'iz, wadda shi ma idanuwansa na kansa. Ya sake ƙoƙarin cewa wani abu, amma ya gagara tsawon lokaci, inda ya ja nisa numfashi mai nisa tare da nazarin Uzaifa. Ya kasa samun abin da zai ce da Mu'iz, wadda shi ma hakan ke damunsa. Shi ma Mu'iz ɗin nan shiru kawai ya yi domin jin abin da yake ɗawainiya da abokin nasa, amma da alamu ba shi da niyyar furta ko da kalma ɗaya ce. To fa, a gefe guda kuwa ya yi kewarta ba kaɗan ba a kwanakin nan kuwa Mariya. Dr. Karami ne ya faɗi haka, hankalinsa da idanuwansa na kan Mu'azzam da ke hannunsa. Yanayi da yake ciki na farin ciki ne, yana masa wasa. Wani irin bugu Mariya ta ji a kirjinta, wato na yi kewarki sosai, wanda hakan ya haifar da tsayuwar abin da take yi. Ta ji numfashinta yana sama da ƙasa, kamar zai fice daga jikinta. Bakinta ta buɗe kaɗan daga sunkuyen da take domin samun daidaituwar numfashi. Ji take kamar numfashin da take shaƙa ta hanci ya mata kaɗan a gare ta. Hakan ya sa ta juya da fidin ɗin Mu'azzam da take wankewa ruwan da yake girke a gabanta. A hankali kalaman Dr. Karami ta ji suna haifar mata da wani yanayi game da narkar mata da duk kuzarin da ke jikinta. Ta fara jin gumi ya fara keto mata daga cikin hanyoyin gashin da ke jikin gaɓoɓinta. Leɓɓanta ta tura bakinta, jin wani irin yanayi take cikin furucin da yake cikin duniyar mafarkinta take ji. Shiru tamkar mai nazari, a zahiri tamkar ba ce da leɓɓanta take ba. Hakan ya tabbatar mata da gaskiya ce ba, tabbatacciya ce ba mafarki ba. Ba ke so ko? Yayi magana, jin shiruntan yayi yawa, yana kallanta da dukkan idanuwansa a kanta. Ganin yanayin da ta shiga ne ya tabbatar masa da haka ɗin. A razane ta ɗago kai ta dube shi kafin ta mai da kanta ƙasa, tana mai yawata hannayenta cikin ruwan da ke gabanta. A hankali ta girgiza kai, tana son motsa leɓɓanta, alamu tana son cewa wani abu ta kasa. Shi ma ya lura da haka. Kawai dai shi ɗin ma tunda ba ki son tafiya, sai ki zauna ke ma ki zama ma'aikaciyar asibiti. Yanayin yadda yake ajiye numfashin furucinsa da fiskarsa wadda ke ɗauke da murmushi zai tabbatar maka da tsokananta yake. Karo na biyu da ta sake ɗago kanta kenan, a razane take kallon sa, kan ta ware idanuwanta kaɗan. Sai kuma ta yi shiru haɗe da juya harshenta cikin bakinta. Idanuwanta na kan Mu'azzam, wanda shi zuwa wannan lokaci ita yake kallo. Ba kya so ko? Ya sake faɗa, muryarsa ɗauke da dariya. Abin kawai dariya yake so ya bata. Ta ƙara kallon yanayin shi, ba ƙaramin burge ta ba. Ya fahimci halin da take ciki na rashin son magana irin nata, sai yake ganin magana ma tana matuƙar mata wuya idan suna tare. Amma yanayin da take ciki, wanda take ƙoƙarin furta komai, kamar yana ƙoƙarin tafiya da kuzarinta da zuciyarsa baki ɗaya. Amma ga ta dai ba wata babbar mace ba ne. Yanayi da salon da take ciki, za ka rantse da Allah babbar mace ce mai shekaru 30. Na fa gaji malama, in kin gama ki zo ki amshi Mu'azzam ɗin, tunda na lura zaman nan bai ishe ki ba. Yayi magana cikin murya mai sauti, yana mai kau da kai, fuskarsa ɗauke da dariya, amma yanayin muryar da ya amfani da ita, za ka rantse da Allah cikin ɓacin rai ne. Cikin hanzari ta miƙe, jikinta har rawa yake, zuciyarta na ta tsalle. Fuskarta lokaci guda kuwa ta yi rauni da alamun bata so yanayin da ya nuna ba. Cizon leɓɓanta ta yi, muryarta a raunane. Ka yi haƙuri,
Ta yi magana da ƙyar tana miƙa hannu za ta amshi Mu'azzam, gocewa ya kafin ya juya ya kalle ta ya yi murmushi. Kin fiye tsoro da yawa, ban san dalili ba, kina da shariya Mariya, me yasa ne ko ni? Zare idanu ta yi a kansa, wadda ya sa shi saurin yin shiru, yana dariya kafin ya juya ya fara tafiya ba tare da ya bata Mu'azzam ɗin ba. Zare idanuwanta ta yi a kansa, tana kallon yadda yake takunsa, da kuma duk takun da yake tana jin wani yanayi da yadda zuciyarta da ruhi game da gangar jiki suke amsawa, kamar ita yake takawa da takalmar kafafuwansa sau ciki kalar ruwan ƙasa. Na huta, sai mun je littafi na gaba, ba tare suke ba, ku min uzuri kaɗan, amma dai ba da jimawa ba za su zo. Abubuwa ne suka yi mini yawa, ku yi haƙuri. Haka zalika kuma da yadda na faɗa muku, na dai buƙatar addu'o'inku. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a ci gaban labarin ba da jimawa ba. An Hamza ke muku fatan alkhairi.